To, wani hanyoyi zan bi domin kar na manta da shan magani a koda yaushe? Akwai hanyoyi da shawarwari masu yawa wanda mutum ya kamata ya bi domin tunawa da shan maganinsa a koda yaushe. Abu na farko, mutum zai iya saita alam a wayarsa. Ka saita alam a cikin wayarka wanda zai dinga tuna maka duk lokacin da za ka sha magani. Abu na biyu shine za ka iya yi wa 'yan uwa ko kuma abokananka magana su dinga tuna ma a duk lokacin da lokacin shan maganin ka yi. Wata ka yi magana da 'yan gidanku ko abokananka ko kuma kwalik ɗinka na makaranta domin su dinga tuna maka cewa lokacin shan magani ya yi, domin ka samu ka sha, kada ka manta da lokacin. Hanya ta uku shine ka yi magana da likitanka domin ka faɗa mai kalar maganin da ka fi so domin ya rubuta maka shi ka dinga sha. Za ka ga wasu mutanen sun fi buƙatar maganin da yake na ƙwaya wato tablet, wasu kuma sun fi buƙatar syrup wato na ruwa, wasu kuma sun fi son a yi musu allura. To saboda haka za ka iya magana da likitanka domin ka ji maganin da zai rubuta maka yana zuwa a kalar yadda kake so. Idan yana zuwa a kalar yadda kake so, to sai ya rubuta maka kalarsa domin ka yi amfani da shi ba tare da ka ji damuwa wajen yin amfani da shi ba. Abu na hudu shine siyan magani da yawa. Idan waɗanda suke da cuta wadda take buƙatar dogon lokaci kana shan magani ne, to yana da kyau mutum ya dinga siyan maganin da yawa, sannan kafin ya ƙare ya sake siyowa ya ajiye, domin kada wanda yake da shi ya ƙare kafin ya sake siyo wani. Hakan zai iya sawa ya misa ɗin magani, wanda hakan ka iya haifar mai da wasu ƙarin matsaloli ko kuma alamomin cutar sake dawowa. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci shine ka tambayi adadin tsawon lokacin da za ka yi kana shan wannan magani. Domin sanin lokacin da za ka ɗauka kana shan magani zai sa ka shirya a zuciyarka cewa zan ɗau tsawon kwana 30 ko kwana 60 ina shan maganin nan. Hakan zai sa ka sami karshashi a zuciyarka na cewa ina sha yau na yi kwana 10 ina sha saura kwana 50. Hakan zai sa ba za ka manta ba har zuwa lokacin gama shan maganin naka ka daina sha gabaki ɗaya. Sannan a lokacin cikin ikon Allah ƙarshe mu sani cewa shan magani bisa ƙa'ida na da matuƙar muhimmanci wajen maganin kowace irin cuta. Sannan yin wasa da shan magani kan iya haifar da matsaloli masu tarin yawa. Kar ku manta ku danna like sannan ku danna subscribe a wannan bidiyo, sannan ku yaɗa shi ga 'yan uwa da abokanai domin kowa ya dinga samun sa a duk lokacin da muka ɗora. Kar mu manta, kula da lafiya jari ne. Za ku iya turo da tambayoyinku wanda kuke so mu yi bayani a kansu a bidiyo na gaba.